Barka da zuwa sashen Algaita Media TV. Idan kun kasance sababbin zuwa ne a cikin wannan tashar tamu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka kasance ko kin kasance kina cikin wannan tasha, to ku danna mana like sannan ku share ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci. Ku kasance da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon baya. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Wuri ya nuna mata ta zauna sannan ya ci gaba da duba marasa lafiya da ke jiran shi. Kamar kimanin minti 30 wata ma'aikaciyar asibiti ta shigo hannunta riƙe da farar leda, da idanu ya mata alamar ta ba Bilkisu. Har sai da ya gama sallamar marasa lafiyan da ke gurinsa sannan ya nuna ma Bilkisu wani ɗaki da yake manne da ofis ɗin nasa, wanda a nan ne yake duba marasa lafiyar da suke da buƙatar a duba su. Shi ya matsa mata ta ci abinci sannan ya sanya mata ruwa. Tun tana jin maganganunsa da kuma waɗanda yake dubawa har bacci ya ɗauke ta. Sosai ta yi bacci don sai kimanin ƙarfe 2 ta farka. Jin motsinta ne sanya shi shigowa cikin ɗakin. Ina so na yi sallah ne, ta faɗa a hankali tana kallon shi. Wata ƙofa ya nuna mata jiki babu ƙwari ta shiga ban ɗakin. Ta ɗauro alwala haɗe da gabatar da sallar azahara. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba muna sanar da ma'abota sauraron wannan shiri namu kamar yadda muka saba a kowane shiri. Wannan waka mai suna bugun ruhi za mu saka link ɗinta a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ga mai buƙatar ya sauke odiyon waƙan ko kuma ya saurare ta complete. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar mutum kashe na 50, wata irin yunwa take ji jikinta har rawa yake yi. Rabon Bilkisu da ta ji irin wannan yunwar kuwa tun kafin wannan abin ya faru. Tana cikin naɗa sallayar ne Aliyu ya shigo. Ta dakata da abin da take tare da kallonsa, haɗe da faɗin, yunwa nake ji sosai fa, jikina har rawa yake saboda yunwar da nake ji. Aliyu bai ce mata komai ba domin dama ya san hakan za ta faru, saboda a cikin ruwan da ya ƙara mata akwai allurar B-complex. Ganin ya juya sai ta bi bayansa tana faɗin, yunwa nake ji yaya Ali. Ledar da take kan tebul ɗin ya miƙa mata, haka ta karɓa tamkar wata mayunwaciya take cin abincin shinkafa da miya. Hatta chips ɗin da ta kasa ci da safe yanzu sai da ta cinye shi tas. Ta ɗora da malta sannan kuma ta kora da ruwa. Bilal ne ya kira, Hajiya ta tayar da hankalin mutane wai kin ɓata. Na ce mata kina nan ana sa miki ruwa. Ta ajiye goran ruwan da yake hannunta tare da faɗin Allah sarki Hajiya. Zuwa yanzu dai ita ce kawai tafi damuwa da ni. Aliyu kansa kawai ya kawar gefe ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ce ta kuma cewa, yaya Ali akwai cikin ne? Tambayar ta yi matuƙar bashi dariya, amma sai bai yi dariyar ba kamar yadda bai amsa mata ba. Ta kuma maimaita masa tambayar a karo na biyu, nan ma bai amsa mata ba, ya shiru yana ci gaba da rubuce-rubucensa akan takarda. Bayan kimanin kamar minti 1, Bilkisu ta kuma maimaita masa tambayar. Tashi mu je, ya yi maganar ba tare da ya kalle ta ba. Kamar yadda suka taho, haka suka koma, ba mai cewa bari har zuwa lokacin da suka faka motar a ƙofar gidansu. Bilkisu ce ta fara fita, shi kuma ya shigo gidan daga baya. A wannan lokaci ko Bilkisu tuni har ta shige cikin ɗakin Hajiya Kaka. Hajiya Kaka da ke zaune tana gingaɗe, ta firgige tare da farkawa. Waye, uwa, har an gama ɗura miki ruwan? Zama Bilkisu ta yi akan kujera sannan daga bisani ta amsa mata tare da faɗin ai da har zan bi bayanki amma Binta ta hana ni. Wai Aminatu da Bilal sun je. Ni ban ma san sun je ba, Bilkisu ta amsa mata a hankali. Yanzu haka ƙarya ta min, cewar Hajiya Kaka. Wannan karan Bilkisu bata ce komai ba, sai Hajiya ce ta kuma cewa ga abinci can idan zaki ci. Sai da Bilkisu ta kalli abincin sannan ta ce zan ci, amma sai an jima. Kwanciyar Hajiya Kaka ta gyara alamun bacci za ta yi sosai. A can ɓangaren mama kuwa Aliyu ne zaune yake sauraron maganar da mama take yi, cike da ɓacin rai.
ɗazu 'yan uwan yaron nan Kabiru suka zo amsar kayan da ɗan uwansu ya kawo, wai ya fasa maganar auren. Hajiya ta rintsa idanu ta yi musu tatas cewa ba za a ba da kayan ba, kuma ta hana a karɓi kaya. To me yasa Aliyu shi ma ya tambayar cike da takaicin abin da ya faru. Oho mata, ita ai ba ta son abin da zai taɓa yayarsu. Idan akan yayarsu ne, Hajiya ta iya take gaskiya ƙiri-ƙiri, amma aida ta ba su, cewar Aliyu. Abin da mama ta faɗa kenan cike da takaici. Shiru ya ziyarci gurin na wasu 'yan mintuna kafin daga bisani mama ta katse shirin nasu ta hanyar faɗin. Wallahi Aliyu ji nake tamkar in bar garin nan. Na gode wa Allah da ya kasance mahaifin yarinyar nan baya raye. Bari ya kalli wannan abin bakin cikin. Shiru Aliyu ya yi ba tare da ya ce komai ba. Dalili kenan da ya sanya mama ɗorawa daga inda ta tsaya. Na rasa ma da wanne zan ji. Ban gama da wannan ba, ga kuma wani ya shigo, kuma babu hali mutum ya yi magana. Hajiya ta ce ina wuta ta saka shi. Please dan Allah mama ki daina sanya abu a cikin ranki, cewar Aliyu ya faɗa jiki a sanyaye cikin sanyin murya. Ya zanya Aliyu, ya zama dole ai, baka san yadda uwa take ji ba a duk lokacin da aka ce wani abu mara kyau ya sami ‘yarta, musamman irin wanda ya sami yayarsu. Idan mutum bai kai zuciya nesa ba sai ya haɗe zuciya ya mutu. Yanzu ma Aliyun da yi bai ce mata komai ba kamar yadda ta faɗa ne. Hakika ba zai iya fasalta irin zafin da take ji a cikin zuciyarta ba. Kawai dai don mama tana da danne abu ne, amma ga duk wanda ya santa a baya, idan ya dube ta a yanzu, ya san cewa ba haka take ba da. Tabbas abubuwa da yawa sun canja. Cikin kwantar da murya Aliyu ya ce to ya muka iya mama, wannan ita ce kaddarar kuma dole ne mu karɓe ta. Amma don Allah ki rage damuwa kada wani ciwo ya zo ya same ki. Kin ga haka ranar ma jininki ya yi ƙasa sosai. Idan kika ci gaba da sanya damuwa a cikin zuciyarki abin zai yi muni. Mama ta nisa tare da sauke ajiyar zuciya ta ce zan yi ƙoƙari. Ya ce mata ya dai yi kamata. To yanzu ya za a yi da Kabirin kenan? Wa ya sani, ɗazu dai na ga yayi Hamza da shi da Baba Ahmad a ɗakin Hajiyar. Ban sanya suka ƙare ba kuma. Idan da gaske ta hana kayan, to a sanya Aminatu ta ɗauko hoton kayan cikin dabara sai a siya masu wasu. To me yasa sai an siya? Me yasa sai an sai musu sababbi bayan ga kayansu a ajiye? Ya ce baya yi, Aliyu ana yin dole ne? To mama idan ta hana kayan ba dole a sai musu wasu ɗin ba? Uffan dai mama bata ce ba, dalilin kenan da ya sanya Aliyu ɗorawa da faɗin don Allah mama ki daina sanya damuwa a cikin zuciyarki. Aliyu kenan, akwai wata matsalar bayan wannan? Babu komai mama. Aliyu ya miƙe tsaye tare da faɗin don Allah mama ki rinka ɗan sakewa da yarinyar nan. Abin da ya faru babu yanda za mu iya. Ita kanta tana cikin matsananciyar damuwa. To wane ne ya janwo damuwar ba ita ta janwo ba? Allah mama ba ta aikata abin da kuke zargi ba. Aba, wane ne zai yarda? Kada kai ma ka zama kamar Hajiya mana. A daidai lokacin da Aliyu ya shigo gida sanye yake cikin baƙin yadi mai taushi, ɗinkin inyamurai, yadin ya yi matuƙar yi masa kyau sosai, duk da kasancewarsa baƙi hakan bai hana yadin ya yi masa kyau ba. Waye wannan kuma? Hajiya ta yi tambayar idanuwanta akan Aliyu. Hajiya sai an yi miki wankin ido ne? Cewar Natu ta faɗa hankalinta yana kan abin da take yi. Me ta ce uwa? Ce miki ta yaya Ali ne? Cewar Bilkisu ta faɗa daga kwancen da take. Kansa a ƙasa ya wuce su tamkar bai gansu ba. Hajiya ta ce ikon Allah, ni ban taɓa ganin inda ake gadara da nuna isa da abin wani ba sai akan wannan bawan Allah. Ni da gidan ɗana amma sai ya shigo tamkar sai da na roƙi alfarmarsa na zauna. Ni da abuna shi da kwaɗai. Allah ya kyauta. Nata ce kawai ta yi dariya. Bilkisu kan bata ce komai ba har zuwa lokacin da Hajiyar ta ɗora. Shi gashi baƙi sannan ya ɗauko baƙaƙen kaya ya jibga. Gashi fuska babu fara'a. Asha. Nata ta amsa kiran mama tana dariya. Bata jima ba ta dawo ta faɗa wa Bilkisu ta je. Wani kuma munafurcin Binta za ta yi wa uwa ɗin da ta ce mata ta je. Cewar Hajiya, ban sani ba, Natu ta amsa mata haɗe da zama daga inda ta tashi. Gefe Bilkisu ta tsugunna tamkar mai laifin da aka kira ta ya zuwa fada. Falon ya yi shiru na ɗan wani lokaci kafin Aliyu ya katse shirin nasu da faɗin. Ko kin san cewa 'yan set ɗinku sun fara exam ɗinsu ta last semester? Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba, don kuwa ba tun yau yake mata maganar makarantar ba. Tun lokacin da ta amso certificate ɗinta na kammala TP, yake mata maganar komawa makarantar. Saboda ita ce semester ɗinsu ta ƙarshe wadda za su kammala makarantar.
amma ba yanzu da take tsugunne a gabansa ne ta yanke shawarar yin bankwana da makarantar ba. Ta yaya za ta ci gaba da rayuwa a cikin makarantar ba tare da sef ba? Ta yaya za ta fuskanci 'yan department ɗinsu waɗanda suke yi mata kallon 'yar bariki? To jama'a, duka kuma yau a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV tare da sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Kamar guga kullum shan bugu kamar ganga, da zana samu sanki a gare ni ya zamo abin burga, so shi ka canja launin kowane dan adam misali ne, ki tabbatar da Allah ne ke sukawa.